akwai wata rana a Kaulaha 1968 ina zaune a wajen maulidi wajejen karfe 12:30 ko 1 na dare. Wani mutum ana cewa da shi Gasama, malami ne a Dakar, yana aiki a gidan rediyon Dakar, yana zowa maulidin Shehu Ibrahim. In ya zo ana jin daɗi saboda yana yi wa Shehu Ibrahim tambaya wacce mutane ba za su iya yi masa ba. Da ya zo abin da Gasama yake cewa, Shehu Ibrahim, malamai suna cewa wasu daren haihuwar annabi ya fi daren lailatul qadari. Me Shehu Ibrahim zai ce akan wannan? Sai Shehu Ibrahim ya ce, ni a fahimta ta daren haihuwar annabi ya fi daren lailatul qadari daraja a wajen Allah, saboda lailatul qadari tana da daraja, amma ba dan da aka saukar da inna anzalnahu fi lailatul qadri ba, da ba za mu san labarin ta ba. Ba dan da aka saukar da alqur'ani ba, ba za mu san inna anzalnahu ba. Zowan alqur'ani shi ya kawo inna anzalnahu. Ba dan da an aiko manzan Allah ba, ba za a kawo alqur'ani ba. Inda ba a haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ba za a aiko shi ba. Kenan daren haihuwan manzan Allah wanda ya sa aka aiko shi, aka ba shi Qur'ani, aka ba shi inna anzalnahu, aka bayyana man daren lailatul qadari ya fi daren lailatul qadari daraja. Wannan malami ya ci gaba da tambayar Shehu Ibrahim, ya ce gafata malam, wasu mutane suna cewa yin maulidi baya da kyau, baya da hujja. Shehu Ibrahim ya ce a'a Gasama, ana istanbatutu jawaza عقد حفل الذكرى بمولد النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم لقوله تعالى وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. yace ni na yi istinbadin halaccin yin maulidi, ina fata ka kiyaye da ka'idojin da na faɗa, wajibi kaza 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 ja'izi menene ainihin wato bakance ta tsawu'i, ina fata ka za ka rike su. To ya ce na yi istinbadin halacci na yin maulidi. Kaga nan halacci ba a ce wajibi ba, a'a wanda yake so, wanda annabi ya kai masa ƙurya ya ji yana son lamarin annabi ya iya yi, wanda kuma yake ganin annabi kawai ya isar da saƙo ba ya da wani muhimmanci, shikenan ya iya ƙin yi. Ya ce na yi istinbadi daga alkur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli. Annabi muna baka kissar annabawa ne. Abin da yasa muke baka kissar annabawa, abin da za mu karfafa maka zuciya ka ji labarin wani kaza aka yi da shi, wani gwagwarmayar da ya sha, wani an masa kaza, saboda zuciyarka ta yi karfi ka ci gaba da aiki. Shehu Ibrahim ya ce mu al'ummarsa mu ne muka fi cancanta da mu ji labarin annabi ya ƙara mana ƙwarin gwiwa. Saboda haka maulidi ba wani abu ake daban ba, ana faɗar tarihin manzan Allah ne. Look, da za a ce an soki kalmar maulidi sai ka ce da wani zo mu je taron karanta sirar annabi, zai ce da kai ba zai je ba? Zai ce da kai ba zai je ba? To sunan ne kawai zai zama matsala, amma in aka je tarihin annabin za a yi. Amma dan an ce maulidi sai ya bata kuma tarihin annabin? Baka ga